domin gudanar da wannan ziyara. Natijar wannan ziyara shine hada kan al'umma. Kamar yadda Allah ta'ala ka cewa wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, to shine wannan karkashin jagorancin Chief Imam National Mosque Abuja. Fatat wannan ziyara shine hada kan al'umma ta koma asuli, kamar yadda Allah ta'ala ya kira kuntum ummatan wahida aw kama qala. Insha Allah yanzu kahin mu ba malamin da zai yi mana wannan muhadara, da yake muhadara mu shine aljama'atu rahma, aljama'atu rahma. Insha Allah zamu ba babban limamin wannan masallaci domin ya buɗa mana taro da addu'a insha Allah. Akamakallah. صلى الله على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. يا الله ونن حدوا تام الله سامت البركه. يا الله من اروقونك واندسك يا اساسا ونن تفيا ta ainihin jawo hankulan mutane da hada kan al'umma musulmi baki daya. Allah ka saka musu da alkhairi. Muna roƙonka Allah shi hada al'umma musulmi baki daya, ya hada kawun mu ya ɗebe fitina da ya mutsi a tsakanin mu. Ya Allah ka sa mu wannan tafiya albarka. Muna roƙonka Allah mu da suka iske munan, Allah ubangiji shi sa mu ya aiki da abin da za a faɗa, su kuma da suka faɗa Allah ka samu tarewa a cikin lada. Muna roƙonka Allah subhanahu wataala wannan hali da muke na wannan ƙasa, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Ya Allah muna roƙonka waɗanda suke son su tarwatsar da mu, su watse mu, Allah ubangiji ka shiga tsakaninmu da su, Allah kai muna maganinsu. Muna roƙonka Allah subhanahu wataala ka taimaki jagororinmu na addini, ka taimaki jagororinmu na mulki. Muna roƙonka Allah subhanahu wa ta'ala ka taimaki malamanmu da iyayenmu da shekhunanmu da dukkan dai bayinka na kirki. Allah mu nan guji kai mana jagora. Allahumma la tada alaina dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala hajata min khawaij ad-dunya hiya laka ridan illa qadaytaha wa yassirta lana arhamar rahimin. Allahumma inna abiduka bani abidik nawasina biyadik malin fina hukm adlin fina qada أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله ما شاء الله. أدعوك كينا مكجي دغابا كيم بابن الإمامين وأنما صلى الله مكتر. Allah ya saka da alkhairi ya jikan iyaye. Yanzu insha Allah kafin isowar malam zamu kira Allahumma Aminu Abubakar domin ya samu abin da ya karanta mana cikin Qur'ani mai girma. Allahumma tafaddal mashkur. Na'am. Kahin Allahumma ya fara kamar yadda muka faɗi tun harko cewa wannan ana karanta Qafilatul Mahabba, ta kunshi abubuwa guda uku ne, wato haɗin kan al'umma da kuma taimaka ma mabukata musamman marayu, sai kuma dogaro da kai. Ba governmental abu bane, sannan kuma ba profitable abu bane, kamar tahiya ce motsi ne. Yaya za a yi a haɗa kan al'umma musulmi? Yaya za a yi a taimaka ma masu rauni a cikinmu musamman marayu? Yaya za a yi mutane su tashi da kansu su iya ganin cewa za su iya yin wani abu? To a ƙarƙashin wannan tafiyar insha Allah wannan wata a shirye wannan tafiyar take da ta kai watun ziyara a asibiti da yake ba a ayyana ko wace asibiti ba har yau ta kwana, amma ana wannan shirin na kai ziyara a asibiti domin a dibo marasa lafiya kuma a tallafa musu da abin da ya sawwaka. Wannan insha Allah yana daga cikin
kudurin da muke da shi a cikin wannan wata kahin ya kare kahin wannan wata ya kare insha Allah muna da wannan kuduri kuma ana neman dukkan musulmi ya shiga cikin wannan al'amari saboda aljama'atu aka ce rahama muna maraba da zuwat malaminmu malam Siddiku Abubakar Kola baraka da zuwa karmaka Allah insha Allah kuma da muka yi magana insha Allah daga yau har zuwa kahin karshen wata insha Allah wannan ziyara za a yi ta so saboda haka akwai buƙatar kowa yayi irin gudun da hikai lokacin da zaki ya koro shi Allah ta'ala na cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha so in zaki ya koro ka dole wannan aya zaka yi amfani da ita tama la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha Allah ya saka mun alkhairi mu duka yanzu insha Allah da yake malam ya iso amma duk da haka Allah ranma insha Allah zai karanta mana alqur'ani da yake mun san babu lokaci tsakanin magriba zuwa da isha ina kamar Allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تذر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى صدق الله العظيم الله أكبر أكرمك الله رمى أبو أكر أمين والله يساك على الخير ديكي منا يا داتي مكولة دلوكة تندى كولة لوكة تندلوكة تنسلة Insha'Allah. Insha'Allah, tare da permission din liman, insha'Allah za mu kaddamar da Malam Siddiku Abubakar Kola ga maudu'in yau shine aljama'atu rahma. Jama'a rahama ce. Insha'Allah, wannan shi a maudu'in da za mu tattaunawa daga bakin Sheikh Siddiku Abubakar Kola. كرمك الله تفضل مشكور بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها المسلمين جمعك هدوء وانا مسلاتي مع البركة وانا أمقوى وانا يمتي نجمع مع البركة saboda kiran wadansu fitiyanu sidikin kadak lasu ilallahi kasdan lanna muta walan nahaya matasa da suka motsa zukatansu suna so su wayar da kan junansu cewa a zo a zama abu daya abota wa Allah daya to muna godiya da wannan tunani nasu mai kyau kuma Allah ya rika hannuwan mu baki daya alhamdulillah takeice saboda lokaci an ce maudu'in aljama'atu rahama babban magana kenan jama'a rahama ne to wannan ya zama goron maudu'i wanda yake yana da bangarori da yawa za ka yi magana akan
jama'a duk inda sun ka hadu rahama ne saboda haka ai tafadin fallar haduwar jama'a haduwar jama'a ko ko a'a a fadi menene jama'atu rahama jama'atu rahama me yake nufi yana nufin musulmi su zama kalma daya wanda kuma zama haka nan shine gundarin musulunci ko za a fadi a jama'a rahama na kuma rashin zama cikin haka nan shi ko me zai haifar kuma menene ba jama'a ba saboda haka magana ta mai yawa amma la ayati halin dai mu doki cewa ana nufin musulmi su zama tsintsiya madaurin ki daya wanda shi abin da ya hada musulmi duka to mu sani fa Allah cewa inna ad-dina inda Allahil Islam abinda addini wurin Allah musulunci wannan ya nuna tun Adamu har annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah bai aiko wani mutum da wani addini sunansa Yahudanci ko Kiristanci kowa da Islam aka aiko shi kaga tun nan Allah ya kiri mutane wajibi na musulmi ba za su zama cikakkun musulmi ba sai sun zamo abu daya don zaka ji dukkanin annaba annabi Ibrahim mu yace ma mutanansa da shi da annabi Isma'ila suna gina cewa ai waj'alna muslimain laka Allah ya hore su su gina dakin Ka'aba sai suka ce Allah ka tabbatar da mu musulmi kaga annabi Ibrahim kenan da zai rasuwa yayin ma yayansa wasiya yace ya baniya la tamutunna illa wa antum muslimun kar ku mutu sai kuna musulmi haka diya ne kamar jikan sa annabi Yakubu da zai rasuwa me yace ma diya ne mata abuduna min badi qalun abudu ilahaka wa ilaha abaika ibrahim wa isma'il wa isaka ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimin suka ce musulmi ne haka kowa yazo abinda ya kira kenan annabi Musa alaihi salam wanda dukkanin Yahudawa suna bautawa Allah ta karkashin abinda at-Tawrat ta kira at-Tawrat nan inda zamu tabbata yana kira zuwa ga musulunci Fir'aun radda yan mazu da ya nutse da zai mutu yana son shi imani da annabi Musa me yace cha amantu annahu la ilaha illa allazi amana bi ibnu isa'il wa ana minal muslimin bai ce minal yahudiyin ba saboda ba annabi Isa ba Musa ba yahudanci yake kira ba to saboda haka wannan musulunci nan abu daya nan shine saboda haka tun farko wannan ɗan mulura Allah ya kiri dukkan musulmi su zama abu daya har yace yace wa man yaftagi ghayra al-islami dinan falani qabala minhu duk wanda bai rika musulunci ba Allah ba zai karba ba ma'anar duk wanda bai zama abu daya ba a cikin musulunci ya bauta wa Allah kadai kuma ya tsaya bisa ga koyarwar musulunci Allah ba zai karbi abin da yayi ba kuma musuluncin nan sai Allah ya ce muna rukunai na guda biyar tauhidi da sallah da azumi da zakka da haji shine islamu din ko rukunai guda biyar a hadisin jibril ko wanda ya tambi manzo Allah mal islamu sai ya fadi antumina billahi zuwa karshen hadisin abubuwa ne guda biyar kuma waɗannan biyar ɗin nan dukkanin annabawan nan shine sun kai shi la ilaha illallah muhammadur rasulullah Allah bai taba aiko wani annabi a bota mu wani abu ba Allah ba saboda ka la ilaha muhammadur rasulullah shi wannan wali an shike magana sallah da zakka Allah ya tara dukkanin addinai da magagganu annabawa ko a cikin suratul bayyinati yana cewa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin hunafa wa yuqimus salata wa yutuz zakata sai sallah sai zakka saboda haka abinda Allah ya aika dukkan annabawa tauhidi da sallah da zakka kaji uban annaba annabi Ibrahim da ya kawo iyalinsa a Makka Ibrahim Makka ya aje su me yace cewa yayi inni askantu rabbi inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zar'in inda baitikal muharram rabbana liqimus sala saboda su sallah ko annabi isma'il din da aka aje nan da ya girma Allah ya yabe shi a wata sura me yace cewa ai waskuru kitab isma'ila
innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulun nabiy wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati, yana horo da sallah da zakka. Saboda haka kaga a can dai suratul baqara aka tara su gaba daya, aka ce Allah ya ce dirrika wa izahatu minna ala ramba ila wa zakarna mi saka bani isra'ila ya ayat take yahan wa bil walidain ihsanan وقولوا للناس حسنا واقيموا الصلاه واتوا الزكاه ان كسو ان كما واقيموا الصلاه واتوا الزكاه دكانن بنو اسرائيل الله تبارك وتعالى يا ابن الذين هورس دشي بيان سن بوتن ايماني ده الله دك كوا اريكا صلاه اي زكاه كاغا سورا عزمي شي ده انك فديشي شي اكي كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم شي بينه كي كوا عزاما to sai magana haji gashi annabi Ibrahim ma shi gina dakin to yana gina daki dan shi dan mutane su haji shi bai yi ba annabi Adam ma an ce ya haji so da yawa ko ya haji so da yawa har yana wurin haji ya annasa su kai fada gudan su ya kashe guda daya to saboda haka abinda nika so mu fahimta anan tun san da Allah ya aika annabawa duka ana kiran mutane ga hadin kai ga ai tauhidi tauhidi ya kira mutane ga hada kai ba abu mutanen wata kasa a ce mutanen Larabawa Afrika ba yadda su bota mana abu in ba Allah ba wannan yana nuna hadin kai a zama abu daya sannan sallolin kuma aka yi su iri daya salloli biyar azhar rak'a hudu a malasar hudu magriba uku isha'i hudu subahin biyu haka sallolin suke tun zamanin manzo Allah har yanzu babu wani sabani cikin maganar ga saboda kaga yin sallolin nan biyar yana nuna wa musulmi hadin kai sallan nan guda ta aka sannan kuma wurin arwalla wurare nan da an kace ka wanke in zaka arwalla azhar ka wanke hannuwa ka kurkura ka wanke huska kami wurare nan da aka wankewa su ɗaya na aka wankewa ya anjima kuma a sake wankewa kaga ba babu wata magana kawai abu ɗayan nan shine za a tatai don abota ma Allah guda saboda haka kaga kenan wanda ya kauce ma wannan bai zama cikin jama'a ba zama cikin jama'a musulmi al jama'atu rahmatun yana nuna kai imani da Allah da zaran ka wace da mutane ka shiga cikin azaba ba azaba da ka shiga cikin ka kafirta tunda ka bauta ma wani abu ba Allah ba saboda haka man shazza shazza fil nar ya ka zo ga sallah annabi sallallahu alaihi wasallama yace ayi sallolin nan biyar sannan kuma ayi su cikin jama'a har yace wanda yayi sallah shi kadai in ya cika ta da ruku'in ta sujjada ta yayi ta daidai ya huskanci Allah da kyau ya samu daraja daya amma wanda yayi cikin jama'a ya samu daraja 25 ko wata riwaya daraja 27 don Allah abuna za a kai kasuwa za a sayar da shi 25 ko 27 sai ka sayar da shi naira daya dala baka fadi ba eh ai aka faduwa kenan saboda haka wanda bai yi sallah cikin jama'a ba bai samu aljama'atu rahmatun ba ya race kuma ya hada cikin hasara daraja daya samu in wani batun zuci bai zo mishi ba ko saboda haka kaga kenan sallah tana nuna ma musulmi haduwa a jama'a kuma ya haduwa jama'an nan ba kowa yayi nashi ba a sa mutum daya ya shige gaba ya yi ma mutane sallah ko ba yadda mutanen wannan gidan su yi nasu jambi mutanen wannan gidan su yi nasu a gaba daya wannan baki wannan shiyar ayi masallaci guda limame guda a taro lokaci guda ayi sallah wanda duk bai yi ta tare da jama'ar musulmi ba yayi abitan shi dai kuma abin ya zama mai al'ada haka nan hikai bai sallar jami'i to hadisi asari ya inganta ga Ibn Abbas ko da yana yi ni yana azumi yana kwana sallah dan wutana an Ibn Abbas ata ya qari mufariqul jama'ati fil nar aka ce Abdullahi Ibn Abbas wa mutun na yana yi ni azumi ya kwana yana sallah amma shi bai jami'i tare da jama'ar musulmi Ibn Abbas ya ce dan wutana kenan don me yasa ya zama dan wuta don ya rabu da jama'a annabi ya ce wanda ya rabu da jama'a ya ratse zai shiga wuta saboda kaga kenan in kana so ka zama tare da jama'a musulmi dole na bayan ka imani da Allah kamar wanda kowa yayi sannan kai ma kai sallah tare da jama'a musulmi a cikin lokaci da cikakken tsalki
kuma an kai irin wannan sallah cikin jama'a cikin lokaci annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ce a dubi zuciyar liman in yana da ikhlasi an karba musu duk gaba daya in bai da adubi ko akwai mutum guda mai ikhlasi cikin su an karba musu su duka saboda shi in babu sai Allah tabaraka ta'ala malaikun su ce Allah dukan su ko wannan su zuciya ta wanga ta ya gaba zanga ta ya wanga tunani sai Allah ya ce to shin aina suka hadu ne sai malaikun su ya a masallaci dakin Allah sai Allah ya ce malaiku to mi wa suke kira ba din suke bauta ba Allah ya ce to saboda sun hadu daki na sun yi taro sun yi jama'a saboda haka na karbi sallan su duka sai dai shedan yi hasara su ba za su yi hasara ba saboda haka matukar musulmi sun kada sun kai sallah to lallin ko sai sallan nan ta karbu sai dai shedan yi hasara har abada saboda haka kaga aljama'atu rahmatun yana nuna ai sallah ta nuna lalle aljama'atu rahmatu in ka duba haka shi ma azumi annabi yace su mu li royati wa afdiru li royati ku yi gaba dai ku aje gaba dai kuma wata daya ba za ka ce ka jinkirta naka ramadana har wani wata ba ramadana nan dai gudana wadannan kwanuka su za kai kuma in kai da gangan cikin ramadana kace ni ban yi yanzu sai wani lokaci zaniyin nawa alhalin ya tabbata ramadana ya kama ka kibin koyarwar manzo Allah kai abin ka yadda kaga so to duk azumi daya ka sha kai kafara wanda ya sha kafara kaga shi ma zama shazzafin nari kenan ko eh saboda kowa yayi azumi ya samu alkhairi amma shi ya sha daya ya zama mai kafara har annabi yana cewa wani mutum yazo ya ce manzo Allah nayi azumi amma na bata shi da gangan annabi ce da gangan ka bata shi ce eh yace to ka je ka rama azumi 60 yaje yayi azumi 60 a jere ya dawo ya ce manzo Allah nayi azumi 60 jere annabi ce je ka kara yin wasu 60 jere yaje kare yin wasu 60 a jere yadda yace nayi 60 a jere ya rasulullahi annabi ce kaje ka kara wasu 60 bai gama wannan 60 ba ya mutu aka ce mutumin na rasulullahi ya mutu bai gama wannan azumin ba annabi ce ya mutu azumin na kansa to kaga inda yayi azumi tare da jama'a musulmi ya bi jama'a da bai samu wannan matsala saboda haka azumi ma ya nuna cewa jama'a musulmi su zama a gudaya azumin wata daya ne lokaci gudana a doka daga keto kamin keto alfijiri zuwa faduwar rana kuma cikin waɗannan kwanuka ayyaman madudati kamar da Qur'ani ya fadi haka nan zakka tana nuna haɗin kan musulmi da zama a gudaya don zakka kaga Allah ce a karbe ta ga mawadata a maisuwa matalakawa na wannan wuri wajibi na inda aka nemi kudi a ɗebe zakka a raba ta ga talakawan wannan wurin sai in babu talakawa wannan sannan aka kai ta nesa ko haka shari'a ta ce to nan in ka duba abubuwa da yawa sun shigo ciki na farko dai shari'a ta samar da kudin shiga ga talakawa don su don a samu balance a rage gaf na jiji da kai tsakanin akwai da wanda bai da don shi ma ya rage radadin talauci ya samu wani abu ya samu abin yi sannan kuma a wancan shi kuma ya an samu wani dan daidaito a tsakanin su sannan kuma an samar da aikin yi kuma an jayo soyayya a tsakanin wanda ya baka da kai da aka ba bukatun ka tambaya an jayo wani soyayya da mutunta da girmamawa saboda haka zaka ga idan kana talaka a tsakiyar gidajen mawadata wancan ya cire tahi zakka ya baka wancan ya cire ya baka wanda ya cire sai ka kai ma ka zama mawadacin da kila ko da bari kai kai ma zaka iya ka ba wani don da kaga zakka tana kira ga haɗin kai tana kuma rage zaman banza tana samar da aibin yi tana rage talauci ga hikimomi da yawa a cikin wannan zakka kuma ta nuna musulmi su zama abu daya wanda yake da taimaki wanda ba shi da in ka taimaki wanda ba hida ya amfana me zai hana kalman ku ta zama daya jibi in kace kana son wani abu mi ka hana higoya ma baya amma mutun na ko raga ko riga bai iya samu mai kyau kai baka ko sa adadin kayan ka ba
ce fa ne yabo waye shi bai iya cin abinci a gidansa ya koshi kai abinci gidanka sai an zubar gahi yayi kwana kaza bai ci komai ba yana jin kamshin abinci yana fitowa daga gidanka baka yan mai baka yan mai yaransa ba in ba garin imani gare ba tunda ka ware ka zama naka kai daina abinka ba na jama'an musulmi na ba jibi idan wuta ta kama gidanka ko ka tashi neman wani abu sai ya ce Allah ya saka hadi saboda baka taimakon sa in kana taimakon sa sai kalmar ku ta zama daya da kai da shi shine na farko ko baka nan da zai tsaya maka kuma in wani hadari zai samu ka kamar na sata ko mi ba zai yadda ba amma ya an shiga gidanka ya yaji halbi ya san baka taimako ne da komai cewa dai zai gwai ki kara kwanci ki kyale ka saboda haka zakka ga babban al'amari ta tana nuna musulmi haɗin kai tana sa su kalman su da zama abu guda saboda haka ga to balewa uba haji shi da saboda tsabar haɗin kan da ake so a nuna wa musulmi ba amma sallah an yirje muku kowa ya sallah ta a garin su a shiyar su ko iyaka a yi jami'i azumi kowa ya abin sa a kasar su zakka kowa ya ɗebe na inda ya samu banda haji haji kan wani irin haɗin kai na duniya mutanen kowace ƙasa da gabas da yamma da kudu da arewa dole a haɗu gari guda shine makka kuma dole a haɗu dare guda shine arfa da mahajjatan jirgin farin da na jirgin ƙarshe da na motar farin da ta ƙarshe dole na kowa ko wani masauki kuke dole na saboda haɗin kan musulmi ko haɗu arfa bayan magariba duk wanda bai tai ba babu hajjin shi annabi yana cewa alhajju arfa da wafi kana ayin abinka duk radda dama ta baka sai za ka yi abinka sanda ka samu dama komi amma hajjin nan dai da shine arfa din bai wa sai tara ga wata kuma bayan magariba kuna nan tun daga al'asar rana ta fadi nan tare da ku duk wanda ya ki bada haɗin kai shi taho shi sallar azhar da al'asar arfa a cikin duk mahajjatan duniya to wannan mutum yayi babban laifi wanda sai ya bada hadaya akalla ragon da kalayya sannan zai karkare mai wannan laifi don a ba talakawa sannan in yake tsayawa da daddare alfidir yake to baya da haji sai dai ya rama shi badi saboda haka in mun duba arkanul islami guda biyar da tauhidi da sallah da azumi da zakka da haji suna nuna muna aljama'atu rahmatu haɗin kai shine rahama kuma shine musulunci saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa musulmi su haɗa kansu su zama abu da yana cewa maganan musulmi magana guda ta amanan musulmi kullu alƙawalin su gudana sannan kuma ko wanda an mafi zama ƙasa daga cikin su in ya kullu alƙawali na musulmi ba a tayar da shi har annabi yake cewa musulmi da musulmi dan uwa ne kamar gina yake duk abin da ya tabi wancan bangaren ya tabi wannan bangaren saboda haka idan an gina idan wanga bongo ya fado wanga ma ba zai tsaya ba ko kuma bisa ga layi daya duk abin da ya tabi wannan course na kasa zai taba duk kusa-kusan da sama ko sun kai course 20 na zuwa sama ko beni na duk za su tabu ko to haka nan annabi ya ce duk musulmi da musulmi na uwansu abu guda na abin da ya shafi kowane musulmi ya shafe su shi kasa ka ga magabata Allah ya kara musu yarda kowane malami za ka ga idan an ka taba musulunci kowace kasa ta kowane wuri na tare da ba gwamnati suke ba ba su da makamai ba su da mi za su tashi su yi iya zarafinsu na cewa ba mu yarda ana taba musulmi ba su yi nasihohi wanda zai iya rubuta littafi akan wannan shi rubuta wanda zai iya ganin wasu shi magana akai saboda mi musulmi an ka taba jinin musulmin da aka sa Falastina daidai yake da taba jinin musulmin da annan wanda ka sani ya kamata ka ji ciwo duk gudana duk musulmi gaba ɗaya dan uwan musulmi na almu'minuna ikhwa to wannan yana nuna musulmi su zamo abu daya kalman su ta zamo guda daya kuma da shine ake cin nasara misali sahaba annabi sallallahu alaihi wasallama an tabbatar da cewa dai annabi alaihi salamu shekara 23 yayi hina kira ko amma shekara 13 da yayi makka
ban ce an samu musulmi 100 ba ba samu musulmi 100 wanda sun ka musulunta a ci duk shekaran nan 13 da aka yi ana kira sai da aka samu mutanen Yasriba a lokacin sunanta Yasriba wasu mutane na masu fitina a tsakanin su tashin hankali tsakanin Ausu da Hazaraj saboda tsaba fitina al'ummata ba su ma da sarki kowa bai yadda ya bi wani shugaba ba dan abu dan kadan yana sa a dauki takobi a yaki in ya inganta an ce sun taba yaki shekara 40 akan konkurciya saboda dai an buge konkurciya gonan wani yazo ya kashe raƙuma shi ko ya kashe shi akai ta yaki ba a kosawar ba si a shekara 40 saboda kaga dai a karshen zaman lahiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho cikin su yace musu to duk musulmi dan uwan musulmi na saboda haka da ainihin dan Yasriba da muhajiri da ya fito da Makka ko ko ina mutun ya yi hijira dukkanin su jawawan juna na kwada kan ku zama abu daya shi zai sa ku samu alkhairi suka ce mun yadda da sun kai wannan hadin kai ba mai da shekara 10 ba sai da ya kasance duk wata daula a duniya duk wata daula a duniya ta sarauta babu wanda zai karfin su shekara ma guda sun kai cikin ta biyu sai da suka kifar da karfin mutanen Makka gaba daya to bishiya lokaci ya ga to madalla ta saboda kaga da sun ka hada kai sun ka bi koyarwar manzo Allah saboda tsabar hadin kai a tsakanin su dan uwanka musulmi wanda ya zo bako zaka iya raba gidanka dan uwanka musulmi na ka bashi yadda zaka raba gado da kai da uwanka ko kanin ka uwa dai uba dai haka zaka raba tsakanin kai da dan uwanka musulmi ka raba shagon ka bashi rabi ka raba gonan ka kai mi ka bashi dan dai ku samu zaman lahiya dan dai ku samu zaman lahiya dan dai ka taimaki dan uwanka musulmi kai hatta kai ga Allah ya ce wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa har suna zaban dan uwansu musulmi koda wannan abin suna da bukata da shi mutun yana jingina tashi bukata domin dan uwansa musulmi ya ci mu bukatar sa to ka duba kaga yadda Allah ya ba su ci gaba nan da nan sai suka samu duk abin da suka rasa suka samu zaman lahiya suka kafa ga tarihi ba taba samun zaman lahiya ga duniya wata al'umma kamar yadda an ka samu a cikin wannan gari saboda tsaba zaman lahiya mutun yazo baka san shi ba yau ka taba gani ne amma an ce dan uwanka na musulmi shikenan kai farin ciki kai yadda da shi ka tsaga gidanka ka bashi rabi ka dauko jarinka ka bashi rabi har wani ma yace mata na guda biyu na zan sa su zo su gaishe ka ka dubi duk wanda kaka so cikin su ka fada mini in sake ta ta yadda in daura ma aure da ita kaga karshen isari kenan ta saboda haka suka samu duka alkhairi a kuma ba wani abu na suka yi ba ba su da makami ba su da bindiga ba su da wasu kayan yaki na zamani ba su hadda ba su ma basu ma tara ilimi da yawa ba ba duka suka haddace Qur'ani ba amma abinda sun ka haddace nan suna aiki da shi saboda wannan suka renjayi daula mafi karfi a lokacin Paris da Rome ba mai da shekara 20 ba sai da sun ka mallaki one over four na duniya one over four musulmi na kuma asalin wagga magana ba su wuce su 70 ba na tabbatar da cewa ko mu cikin masallacin nan mun kusan kai 70 balle musulmi unguwar ga balle musulmin garin ga balle na local government din garin ga amma har sai gashi mutum dubu nawa suna kukan abubuwa da musulmi za su zama abu daya kowa ya yadda dan uwansa na in ka gane yana neman wani abu in dai baka taimaka mai ya samu to ba za ka jayo shi fadi in ya samu wani abu ba za ka kama jayayya da shi kamar kare ba kamar kare ya samu kashi ya ga wani dan uwa ne sai ya kama mai gurnani baka yin haka in ya samu za ka yi murna ba za ka ji ciwo ba da za mu yi haka cikin dangantakar lokaci Allah zai mai suwa muna girman mu da karfin mu da shugabanci alƙawarin Allah na Allah ya ce wa'ada Allahu allazina amanu la yastakalifannahum kama stakalafa allazina min qablihim ka ko sa alƙawarin Allah bai tashi kawai dai mutu Allah ya ce aufu bi ahadi
ufi bi ahadikum ku cika nau alkawali ni kuma in cika nauku menene alkawalin ma wajen Allah mu zama abu daya kalman mu guda aikin addinin mu guda alkiblan mu guda annabin mu guda saboda haka mu so mu kan mu abinda muke mu so mu ƴan uwan mu abinda muka so mu kan mu mu taimaka musu haƙƙin musulmi ga musulmi da awane in ya fadi ka gazgata shi in ya nemi taimakon ka ka bashi in ya rantsuwa ka barantar da shi in ya rashin lahiya ka je ka gaishe shi idan ba yadda wani abu ka taimake shi da abinda kake da shi da aljihunka ko alhormarka ko hikimarka ko wata shawararka sannan in ya mutu karki janazar sa in ya masallama ka amsa in yayi atishewa ka yi mai tashmiti wannan haƙƙin musulmi na ga musulmi dan uwansa amma sai abu ya zamo ba kai ma mutun sallama sai wanda ka sani ba ka ba da hannu sai wanda ka yadda da shi wa tsoro haka ciwo ya kan maka to ai ciwon na an fadi magani ne an ce wanke hannu ko to duk musulmi yana wanke hannu ne kullun so 30 akalla eh don yana arwalla so 5 gai ne kowane hannu sai ka wanke so 6 6 so 5 30 yaushe ciwo zai kama ka eh saboda haka ka bi koyarwa addini kawai musulmi dai musulmi na dan uwanka da wanda ka sani da wanda baka sani bai yi ma sallama ka amsa in ka haɗu da shi ka girmama shi ka bashi gudunma iya yadda zaka iya wa ba ce ka kada kan ga halaka kan ka ga halaka ba ka aje wanda kaka tuhuma wannan ba koyarwa addini ta ba annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban sa fadake suke ba abinda zai zo ya zo musu ba zata ana cikin tsaro koyaushe da an ga mutun za a bincike shi mi hike ciki mi ya kawo shi idan mutumin alkhairi na a taimake shi in ba mutumin alkhairi na ba ba shi shawarwari ai mai kuma nasiha har yadda zai sa wannan nasiha ta jayo shi cikin musulunci saboda haka a takeice dai ya kamata musulmi dabi'a ta ta zama dabi'a ta gari yana so ma kai ne abinda yake so ma dan uwa ne sannan kuma yana girma ana suna girma majunan su da cikakken amana ta yadda duk wanda ya hulɗa da musulmi to ba zai yi da na sani ba kuma in kaji an bashi musulmi to ya zaman to baci ɗaya na nasuka amma bai kamata a isku a zagi musulmi kuma a isku abin nan da anka zage kuma gaskiya na wannan ba sifar musulmi ta ba da musulunci saboda haka Allah ya sa mu dace kuma Allah ya rahama mu asiri wannan abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu aikin aiki da shiya abinda muka yi kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu kuma ya sa mu gano gaskiya mu yi aiki da ita اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمه الله وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته شيخ مالن صديق كولك نن muka ji a cikin wadannan lu'alu'ai da ya sako muna Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi a yanzu insha Allah kamar yadda aka ga lokacin kiran sallah yayi za a ba muazzan yayi kiran sallah dan lokacin da ake jira kafin ayi sallah shi kuma insha Allah babban limamin wannan masallaci zai muna ta'aliki da sa albarka da kuma addu'a insha Allah na